annabi ga ebe tigayen kaya masoyin gane haya annabi ne gare shan magana ga ebe ta aibin lamuni gare shan magana annabi ne da fari na sanya kalikina tun da shi ne mai mali yau ma ga ebe ya tina dawo rabbana ana ɗabiri zan yi yabo a gurin manzan nan da kake so albashari Allah ina roƙon ka ka ƙara min san annabi annabi ne dubin salatin karafu ka karo ga annabi wanda nake yi wa tsaro alisan bai da kai suka tsero sun yi biyayya a kunsa shugabana fifita wani jannati assalamu alaika masoyina assalamu alaika farin cikina assalamu alaika abin ambatona na riga na narke ne a san ka yabe na ganin kayan kai na yi annabi ne idan ina neman bukatu da na ce ka yake mini annabi karɓe wanda na kima cikin masoya ka sani ne kada kiyama ka cece ne shugaba ne na warke annabi kai ne abin yabona abin domin faɗi batu ana da fatima diyar annabi Allah sarki na ta godiya da ka samun san mai gaskiya shugaba da kai lafiya Allah ka kai ni madina tiya ziyarta aban fatiya madina wanda ya bi ka wallahi ba ya kuka Allahu sarki shi ne ya yi zaɓar ka cikin halittin nasa ya bibita ka wanda ya bi ka ya dace wanda ya ki ka ya shiga rudani annabai ɗan gatan Allah ma'aikina a san ka zuci da rai sun dai da gona sai da kalima yanzu da gane kaina yadda da ni ka saka ni cikin masoyan ka na san na dace annabi ne image gadon kayanan ne zan tagaita cikin yabo ma zan canza na wuta sai zuciya ta samu abun fitarta shi ne guda ɗaya kuma shi ne madafa ma'ana annabi ne ƙarshen magana annabi ne annabi ne gare shan magana ka imi ta aibin lamuni